Allô? Salam alaikum. Lafiya lo, lafiya lo. Ok, an dara na yare ne ko. Mune lokaci. Ok, sabon wata kwana kun shafe ko. Ok, to na ji amma ni na daga wurin nan ha. Sai sabon wata, wata na biyu, wata na uku, wata na huɗu, wata na biyu, wata na shida, wata na bakwai, wata na takwas. Na tara kwana 37 in zai yiwa. Eh, a hoda musulmi in zai yiwa. In ba zai yiwa ba kuma ya ƙi alamin tiyata. Eh, na zama na jami'in babban mai kuɗi shi a take sarkin Kano.